ƙarya ne a same shi. Wani littafi ya kawo hakika ta ka cikin rubutun shi. Wani mai ji ne ya ce ya ji kulli girman ka kusa shi. Wani mai hange ya ce ya kure kallon haibar ka wane shi. Wani kaskanci yake dawwama kaskanci in ka rabe shi. Wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halicce shi. Bakon Allah a al'arshi girman ka kawai yake tashi. Ya mai zance da sarkin shi tumun ƙaunar ka na sha shi. Bana gyale ka dan naushi komai ka yabe shi zan so shi. Komai in ka ƙi shi zan ƙi shi. Manzon Allah ina son ina fifita ƙaunar ka kan komai wallahi tallahi. Ma'aiki zahiri ma akwai nisbar ƙaunar ka fi ruhi. Ni ce din nan nake zinzurutun san ka a alamin ruhi. Kuma na san tun a sannan ka shaida san ka nake bila shari. Mai zan kama na gyale ka ya silke ka kilafatin lahi. Kai ne goshin jiki kai kake haska ma duka auja'i. Ya sirrin kwanciya kabari wa zan fi kamar ka ya mahi. Ya mai wa'azi da tambihi kai ne a rubuce fil lauhi. Ya mafi tsarki a tarihi ya farkon masu tasbihi. Ya mai hana aika makaruhi ga baitocin ka mamduhi. Kira da kace da ni manzon Allah ina son ka. Na gane babu mai arziki sai yayi noma a gonar ka. Na rantse zuciyata tana wani motsi dan tunanin ka. Manzon Allah dukan anbiya usna maula a komarka. Ka san kowa da aikinsa kai an jahilce ka bai maka. Allah ya sa alama ta sansa cikin da'a ga dokar ka. Sannan ya rubuta sunanka kan al'arshi ga irin taka. Ya sa sunanka shine cikon zikiri ai babu tamkar ka. Cikin tahiya da sunanka a Qur'ani da sunanka a kiran sallah da sunanka a iqama ma da sunanka. Kutubar sallah da sunanka a cikin sallar da sunanka har da raɗin suna da sunanka. Manzon Allah ina son ka. Ya annabi na yi kuka da yanda nake saba wa dokar ka. Kuma gashi abin sani mu masoya ne a gare ka ba shakka. Domai zai sa masoyanka su yi fatali da kafin da ka girka. Tsoro na kar ma'asi su sa a cire ni cikin masoyanka. Tasirin so ya sa karkatar ra'ayi zuwa ga yardarka. Ya annabi roƙi Allah ya sa ƙaunarka ta mai da ni taka. Komai zan aikata in ka shi na kyale dan biyayyarka. Ya sirrin rayuwar shuka annabawa sun bi bayanka. Manzanni sun kwaɗaice ka waye a cikin su tamkarka. Komai ka biɗa ana baka ceton bayi yana bunka. Ya manzon Allah ina yin ka. Manzon Allah ina son ka. Mahmudin zatu wallahi kai Allah ya rika badadinsa. Kuma baya duba duk mai isa sai in ya baka fansarsa. Kuma kowa yake munana ma sai ya rushe aikinsa. Mai girma in ya rabe ka sai Allah ya ƙara girmansa. Kaskantacce idan zuciyarsa ta so ka da mai ake binsa. Ko wasa kaɗan marar ka to ya jira tona asirinsa. Kai ne wannan da Allah yake rantsewa har da birninsa. To ya nidi ta zan kosa komai kai ne makomarsa. Kai ne sirrin su Ilyasa kai ne ruhin ɗagawarsa. An zo da damo a kamansa ya ce kai ne madafarsa. Ɗa hazarewar son ka na koma. Manzon Allah ina son ka. Tafiya da gwani akwai zunzurutun daɗi in ya ɗau hanya. Kuma gashi cikin halittar ka babu gwanin sai kai mafi kunya. To ashe in babu kai tafiyar an fasa ko da an shirya. Motar kai ne direban ta in tukin ba kai a sha kunya. Komai saurin karabba a tilas ne ta jira ka jahiya. Kai ne birnin sanin waye san ka a daidai ko da tarayya. Kai ne ka wadaci dukkan mukamin kauna abin da dubayya. Ya mai laka
lakabi da alkunya, kai ke magance jayayya, mai tauhidin rububiyya, kai tallan uluhiyya, ya mai kyauta da sakayya, ni kai zan yi wa soyayya, kai zan fansar wa kulliya. Manzan Allah ina son ka, manzan Allah jikina yana rakin sai ya halarce ka, manzan Allah idanu suna rinsawa don su kalle ka, manzan Allah a kirji akwai wata tsoka ta maraice ka, manzan Allah ɗabi'u suna fatan ya za su koye ka, manzan Allah a yaye jabar riska dan na riske ka, manzan Allah abincin harasa shine su ta zancen ka, manzan Allah shagalta da kai shine burin masoyanka, ni Khadija gani na soka kuma roƙo na ga sarkinka shine na mace da ƙaunarka, duk rintsi kar na bar harka a nufe da tsara begenka, na dinga gudun iyakarka kar na zamo mai saba sharaɗinka. Amin bijahika ya Rasulallah. Manzan Allah ina son